Kai Fandala zo ne yake ka wajen Alhaji Bello haka mai wasu kuɗi. Okay Alhaji gani nan. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kana ji? Ina jin ka Alhaji. Kuɗi ne fa zan aika ka da su wajen Alhaji Bello naira miliyan 7 ne. To Alhaji. Dan Allah ka sayar da kuɗi suke yanzu wanga lokaci da muke ka rike su da kyau. Kware ko Alhaji. Kuɗi ne fa na faɗa ma dan kakka je ka yi wasa da su. Ba matsala Alhaji ai ba na sabawa sabon ka da asara duwar take. Kware ko. Asara duwar take ni dai ban son ta. To yayi ba matsala Alhaji. To ba matsala Alhaji. Ba damuwa Alhaji suna da yawa. Wai kan kuɗi na da daɗi Alhaji. Ni Alhaji ma tunda nake ya taba aikata da miliyan 7. A'a sai yau wallahi. Na wawo amma jakan nan ji nake kamar raina wallahi. Kaga dai ban duba kuɗin na gani ba amma ji nake kamar raina. Na fa jiho ne fa yana labarin cewa ya miliyan 7 a hanyar nan fa. Zo mana. Kai me kuke cewa ne? Aka ce ka zo. In zo ina. Sakon da ka ɗaurin kai zaka nuna mana ne ana magana. Ya aike ni sako ka ce in zo. Kamar ya in zo kenan. In zo ka zo ba. Ka san me nake dauke da shi har da zaka ce. Ina ruwan ka. Idan ka je gaba ne ka gaya ma shi wanda ya turo ka zan ga dan gidan labaran ya haɗu da kai a layin ga baki ɗaya babu wanda bai san dan gidan labaran ni dai ai mun audiri a sake ni wannan ai mun audiri a sake ka wannan ma ka ba za ba ya da ba ya da wuce su ya tsare ya ga Alhaji salamu alaikum. Wallahi Alhaji wasu yan iska ne suka tare na a hanyar can. Na nuna musu bazan ba su kuɗin nan ba. Ka duba yadda suka yi min dukan, ka duba yadda suka yi wa kayana. Ka duba yadda suka yi wa kayana. Wallahi wai ko Bello ko dan gidan waye ne ni abin ma na manta gaba ɗaya wallahi saboda na da ku kai na nan da kake a nan area suke a nan layin busu kananan ɗan iska na ka busu bari kira ofisa ofisa ka zo ina son ganin ka ofisa same ni a ofis wasu ƴan kananan yara na aika yaro shi kai kuɗi wajen Alhaji yara na hakan sun tar yaro sun Alhaji ka zo ko gani sosai ba na yi ko gani sosai okay sa ga nan zuwa kuturun uba akwai uban da isa ya taba Alhaji bari in je in ji salamu alaikum Alhaji salamu alaikum wai me nake ji kana faɗa haka yanzu na aika wannan yaron ya je ya kai kuɗi wajen Alhaji Bello ƴan iska sun tare haka ku kira ƴan yare ƴan iskan yara gauri unguwan nan a unguwar ku a ce ƴan iska sun yi muku yawa an ci kuɗi yanzu ba ma kusa yanzu haka ko da ka kira ni ina wanda bridge muna can muna magance wasu ƴan iska yanzu Alhaji su suka yi mai haka kwantar da hankalinka ko gani ba na yi ke kwantar da hankalinka a ina suke suna nan akan layin can suke ko Bello dan gidan labaran ya ce ko ma waye da yake da a rikice nake nan nawa gaba ɗaya sun bubbuge min na san shi mun taɓa aran gama da shi to yayi wallahi sun ce duk wanda zan tuwo mun taɓa aran gama shi a Ado ka gane ka manta da shi dama ina neman shi ya hakuri da Allah mu tashi aje a dauko sharawa ya hakuri yi shiru karka damu yi shiru mana karka damu wai ba yaron can bane ba wanda na gamo mu ko kawa kwace ne ya ta husu hudu ya hakuri na ce maka ya hakuri oke su ne su ne kuma ba ku koma gefe a baba ake ne kai wanda me suke ne ku sauko ga sauko kamar yau sauko ne kunna ireba ya kuna iskan nan iskan da kuke kowa mutane wannan ya zama last na ƙarshe idan ka san Allah idan mun ka ƙara aran gama da ku ko idan ma ku tashi ina zamu ku wuce